Aha, jira ya ƙare don an zo ƙarshe. Rajasaab ya zama ready a ko'ina kake da buƙatar shi. Kana kan WhatsApp ko a Telegram to duka ya zama ready ga Akanda Mutuwa 2 kenan. Wannan fim ɗin yau ranar sakin shi to duk mai buƙatar shi yanzu ma zai iya tuntuɓa ta da kan wannan lambar waya da na ajiye ma akan screen ɗinka. Da ma dukkan wani fim da ake saki yau ranar Lahadin nan fa ta zo da sa'a akwai zafafin fina-finai. Kamfanin Sultan da ma dukkan wani kamfani mai fassara. To a ko'ina kake a duk inda kake kana so kana sauke Indian Hausa fim da zarar an saki Indian Hausa fim to ga namba nan ka ɗauka ka yi magana kai tsaye akan wasu zan ma cikakken bayani yadda za ka dinga sauke Indian Hausa fim. Rajasaab da Mutuwa 2 fitattun fina-finai ne. Wannan sun zama kan ready a WhatsApp ko Telegram kana buƙatar su to za ka iya tuntuɓa ta kai tsaye yanzun ma. Za ka iya tuntuɓa ta zan ma bayani yadda za ka sauke su kai tsaye kenan. Muna da tsarukan mu VIP group na Telegram da na WhatsApp to kana so ka shiga wannan tsarin shi ma idan ka shiga kowane fim da zarar an sake shi za ka dinga samu. To idan yau ne farkon zuwa a yi subscribe, a yi like, a yi share.